safar soyayya da musaya za a yau ka zamani in zama kai zan sanar na shirya sambatu nake akan so ni ma ban sani ba na dade ina so amma ban sanar ba a jiki ina jin sabon yanayi yanayin soyayya Farin shiga a soyayya ce ni yanzu ne zan fara ban zata ba gashi so ya kawo